mana ma shi ne duka. Daidai. Ina ma samu ƙarin Jama'a assalamu alaikum. Ba fa shaye-shayen nan yake yi da gaske ba fa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Habiba Umar amma da aka fi sani da Habiba Fika. Ina ma masoya na faɗin duniya baki ɗaya dan Allah ku neme ni akan wannan channel mai suna Habiba Fika. Ku ci gaba da kallon sabbin shirye-shirye da zan na ɗaura muku. Za ku samu waƙoƙi, comedy, abubuwan siyasa da ma sauransu. Ku dakace ni. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribing a wannan channel namu mai suna Habiba Fika. Na gode. Masoyana.